ni sai yau na tsaya na ji program din nan daily mai shan roci gaskiya kin yi bura uba daily mai shan roci wai magana ake ta tuku tabdi jan ƙarya biyar gaskiya ɗaya daily mai shan roci na san ba za ki taɓa iya faɗan gaskiya ba saboda in kika faɗi gaskiya in fact ba ma kya san ni a balance ɗin program ɗin da ni saboda ke kin san ƙarya kike yi maganan da na jiya magana ce ta wasa da nake cewa waye me zalmalulu menene magana ake ta ƙarya wannan matan kin iya shirya ƙarya delu mai shan roci ni na saba da wasa na sai dai ku ya kuri amma mu haɗa a Kaduna ba na son in cika muku bayani ko muku wani delu mai shan roci ta ce wai ni yaranta ne da a daga sanda Allah ya bani ɗaukaka ni I'm a well-known artist da duk duniyan arewa an sanni because arewa 24 ma da kanta ta ce duk duniya babu wani wanda aka saka waƙar shi time after time aka bashi airplane like Gfresh Kano State Material which was Kano to California irina. So alhamdulillah ni I'm a hustler kuma ni nake buga waƙata da kaina kuma na siya da CD na da kaina kuma today I'm a successful artist and I've achieved a lot. Kuma ni maganan kudin halak ne da ilimi mai shan roci ke kin san na fi ki samun kudi da kudin halak nake ciyar da ki. Kuma tun kafin ai auren da ilimi mai shan roci ai muna tare. Masu cewa zarmalulu baya tashi wai tun kafin ai auren wai muna ina ne? Muna tare ai inda zarmalulu baya aiki ai da ilimi mai shan roci ai da bata yi da an yi auren ba ma ai. Tun wuri ma ai ko ba ku sani ba ne